Assalamu alaikum, mai magana Usman Soja Boy. As usual. Jama'a na zo ne da wata tambaya mai matukar muhimmanci a gurin malamai da suke arewacin Najeriya. Idan kai malami ne kuma kana arewacin Najeriya, wannan tambayar kai nake wannan tambayar direct. Dan Allah dan Annabi malamai ku dinga yi mana adalci. Wallahi tallahi kuna cutuwa mu. Wallahi kuna yaudaran mu. Wallahi kuna zaluntan mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi tallahi malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna cin amanar mu. Kuma wallahi ba Allah ya isa zamu yi ba. Fitowa za ku yi ku dinga yi mana bayani, wallahi kuna cin amanar mu. Me yasa nace kuna cin amanar mu? Wannan kalmar ta al-muslim aqul muslim daga ina ta fito? Ni Usman ina da tambaya, daga ina wannan kalmar ta fito? In dai da gaske ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi kalmar al-muslim aqul muslim, to cikin biyu ɗaya ne. Ko dai ya faɗi wannan kalmar ne a lokacin da ya faɗa iya bayan Allah da suke tarayya a wanda suke rayuwa a wannan lokacin da suke cikin musulunci, waɗanda suka riga suka karɓi musulunci alhamdulillah, ko kuma tun can farko bai faɗa ba. Saboda wallahi abin da kuke yi malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna yaudarar mu, kuna cutuwar mu. Duk lokacin da malami ya zauna akan muwambari, dama shi mun san addinin musulunci ya zo daga wurin Laraba, tun Muhammadu sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ya mun yadda da wannan. Hadisai ma da suka zo duka labari ne Laraba, mun yadda da wannan. Amma kissa, kun san me ake nufi da kissa a Larabci? Labari, hira ita ce kissa. Da kaji an ce kissa, hira ce. Kissa ma ba a ba mu kissa tamu ta iyayenmu da kakanninmu, sai dai ta Larabawa. Kullun gaya mana kuke al-muslim aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, musulmi ya so musulmi dan uwansa ne. Kullun cusa mana san Larabawa kuke yi. Kullun Larabawa kin bakin mutun suke yi. Kullun Larabawa kin baki musulmi suke yi. In kun ce ƙarya nake, wannan tambaya ce a gurin mutanen da suke zama a Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, Libya, Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, duk wata ƙasar da take Larabawa. Idan akwai Hausawan mu ku fito TikTok ku yi magana. Dan Allah ƙarya nake faɗi. Wallahi al'azim duk wani balarabin da yake duniya ya fi son baƙin bature da bature farin fata akan ka kai musulmi dan Afirka. Kuma kullum kuka tashi cusa mana soyayyar Larabawan nan kuke yi a zuciya. Ai Larabawa kaza ne, ai Laraba hatta kai ta kawo a Kano yanzu ba a iya yin ƙauye da idan kuka yi hizba za su kama ku, amma za ku iya yin Arabian Night. Kuma hizba za su kyale ku. Za ku sa jallabiya, ku sa makawiya, ku yi mene mace da namiji so su taba juna saboda al'adar Larabawa ce ba matsala, a kyale ku yi Arabian Night. Amma idan kuka ce za ku yi ƙauye di, za a ce kuna bata tarbiyyar yara, a biyo ku a dinga kama ko hizba sun zo kamu. Dan Allah dan Annabi malaman arewacin Najeriya ina kuke son ku tura mu ne? Komai wanda yake namu ne sai ku ce mu tsane shi? Komai namu sai ku ce local ne, shirka ne, bid'a ne? Komai wanda yake al'adar malam balarabe ne sai ku dinga cusa mu, kuna cewa mu so Laraba wannan kuma ba sa san mu. Wallahi ba sa san mu. Wallahi balarabe ba an ce al-muslim aqul muslim ba, to wallahi balarabe ya fi san arne a kullun fiye da kai Bahaushe musulmi dan arewacin Najeriya. Amma mu kullum malaman mu duka ban cire maka kowane malami ko kwaya ɗaya ba a arewacin Najeriya, idan zai hawo muwambari ya fara magana sai ka ji na faɗin al-muslim aqul muslim, musulmi. To wannan magana da zamanin da muke cikin yanzu ya karyata ta. Zamanin da muke ciki yanzu ya karyata wannan kalmar ta al-muslim aqul muslim. Ban na karyata ba, ni cewa ne abinci ku. Shin manzon Allah an masa ƙarya ne akan wannan kalmar, ko kuma aya faɗi wannan kalmar ne a wannan lokacin saboda bayan Allah da suka karɓi musulunci a wannan lokacin yake faɗa cewa al-muslim aqul muslim, saboda zumunci ya ƙara ƙaruwa a wannan lokacin. Saboda inda ya faɗa ne tun daga wanda aka halitta a lokacin wannan zamanin har zuwa ƙarshen duniya, to fa a je a yi bincike, dan manzo baya kuskure, manzon Allah baya kuskure. Ko dai an mai ƙarya ko kuma ya faɗa ne ya iya wa'annan mutanen, ko dai bai faɗi maganan ba gaba ɗaya, aka zo malaman sunna suka zo suka yi ta ƙaryan cewa ya faɗa, ko kuma to ya faɗi wannan kalmar ne saboda wannan lokacin wa'anda suka fara karɓar musulunci su ƙara son juna, su zama ƴan uwan juna a matsayinsu na musulmai. Amma Larabawa ba sa son mu, ko dai na cusa mana son Larabawa, mu ma ba ma son su. Duk mutumin da ba zai ga martaba da daraja ta malam Bahaushe ba zai martaba mu da mu da al'adar ta take making sense. Duk mutumin da ba zai martaba mu ba za mu martaba shi ba. Muna son manzon Allah, mun yi biyayya, mun yi imani, muna sallah, muna salati. Addinin musulunci ya fi kowane addini gamsarwa a guri na, ni na da haka. Amma fa ba za a dinga
Yauwa ba zai yi ba a zo a dinga takura mu ana cusa mana san mutane a zuciyarmu. Mutanen nan ba sa son mu, ba sa kauna. Wai ka sanya balarabe yake ganin bahaushen mutum a cikin su? Bari in ba ku misalin yadda larabawa suke ganin mu a cikin su. Idan yanzu abin a ci kana cikin garin Kano, Allah ya albarkace ka da matanka ɗaya da yaranka guda uku, kaga a gidanka kun zama ku biyar kenan ko? To a cikin ku biyar din nan matarka ɗaya kai ne na biyu, yaranka guda uku, ku biyar. Sai ku zo ku yi layi a cikin gidan a matsayinka na bahaushe da matarka bahausa da 'ya'yanka hausawa da ka haifa. Sai balarabe, no ba balarabe ba, sai bature daga Europe ko daga America kawai sai ya zo cikin gidanka, sai ya zo fari da shi fa bature, sai ya gaisa da kai bacin kun gama gaisawa, salamu alaikum, kawai sai ya zo ya tsaya cikin ku sai ya ce ai shi ma dan gidan ne. Kai ka san yadda za ka yi da shi, ko dai ka ɗauke shi a matsayin ɗanka ko ƙaninka ko yayanka ko sirikinka ko like ko ma dai mene dai, ya dai zama ɗan gida. Haka fa larabawa suke kallon mu idan muka shigo cikin su, saboda su addinin a gurin su kamar al'ada ne. So idan muka zo muna wannan salamu alaikum muna ganin kamar mun ga yan uwa, su fa kallon suke wai me ya kawo ka, kai daga ina, who are you? Ba ina magana akan larabawa wanda suke cikin hirami, suke cikin masallaci na Makka ko na Madina, suke normal common balarabe na wasu sauran kasashen duniya, haka suke ma kallo. Wai ka zo daga wani guri har kai kana wani sunanka Ahmad, sunanka wai kuna labarin duk duniya, saboda yanda ake yaudarar mu, kuna labarin duk duniya mu kadai ne musulman da, ko kuma in ce yare masu zaman rayuwa waɗanda a cikin sunansu babu wani suna sai na larabci. Ka duba ka gani, idan ka samu Igbo ko Inyamuri ko Banife ko musulmi ne ko Kirista ne, bacin sunan Christianity ko na Islam sai kaga sunan yare a ciki. Amma ni yanzu sunana Usman, sunan babana Umar, babu kuma wani sunan attached to that. Nupawa ɗin nan yan Niger State sai ka samu sunan mutum a ciki, Yarbawa sai ka samu sunan yare a ciki, Igbo sai ka samu sunan yare a ciki. Amma mu Hausawa duk da mai amfani da sunan ma, bacin sunan musulunci ma mu makala sunan namu na al'adarmu, identity mu kullun kokarin barbatar da shi ake yi. Kana labarin da ka cire labarin Shehu Usmanu, wannan Hausawan da suka yi zama kafin zuwan Shehu Usmanu, babu labarin su fa. Labari fa da ya wuce shekara 350 na Malam Bahaushe bamu da shi fa. Babu shi a museum, babu shi a cikin littafi rubuce, babu shi a cikin wani diks an aji, babu wani tsoho wanda zai bamu labari, babu shi a gidan tarihi, babu shi a littafi, babu a ko'ina. Duk wani abu namu nuna muna ake ai bid'a ne, shirka ne. Iya kuke son mu da kanmu ne, waɗanda kuke cewa musu din ba sa son mu, ba sa son mu. Ku tambayi masu zama kasashen Larabawa Hausa za su gaya muku ba sa son mu. Sun fi son wanda ba musulmi ba, ko daga ko ina ya fito. Sun fi son wanda ba musulmi ba da kai musulmi. Kai da kake musulmi baki sun fi tsadanka akan wanda ba musulmi ba ne, ko da baki ne ko da fari ne. Sun fi son shi akan ka kai. Kullum sai ku dinga gaya mana ku ce mu so mutanen nan, mu so mutanen nan, kuma su din kullum ga musu ake su ki mu, kuma ku din ba tafiya kuke ku gaya musu cewa ba su so mu. Ku je ku samu Larabawan, malaman namu na arewa, ku je ku samu Larabawan yanda kuke cewa mu so su, ku je ku same su ku gaya musu su ma su so mu mana. Ba sa son mu fa. Ko hukunci za a yi na addinin musulunci, barawo yayi sata an gutsire mai hannu, ka je ka duba, ba balarabe bane, baki ne. In balarabe ne ba ma ka jin labarin yayi satan, balantana har ka ji an ce a mai hukunci. Ka duba ka gani yanda bakake suke auren turawa mana, kaga bakake suna auren Larabawa haka nan, ba dan ba ma so bane, ba za a baka aure bane. Balarabe ba zai baka auren ai sabab fara kai kana baki, in ba kudin ka sun fara kawai na irin gidan Abdulsamad bane ko kuma irin na irin gidan Dangote. Ba sa badawa saboda me, ba sa son mu. Bayi kullun kallon bayi suke mana. Balarabe da ya ganka baki ya gabawa, dabba ta fika muhimmanci a gurin shi. Kawai addini ya haɗa mu da su, mu yi addini kawai tare, inda addini ya haɗa mu je mu yi abin da za mu yi magama, mu je mu ba su guri. Amma ba mu da buƙatar al'adar balarabe, ba mu da ita wallahi. Sannan ba sa son mu, sun tsane mu. Ku kuma kullun cusa mana soyayya su kuke, kullun ga mana kuke kuce musu su. Haba dan Allah dan Annabi, ku dinga mana adalci mana, ku dinga mana adalci malamai. Da an zana ka da ai ka san su a Larabawa, dabino suke da, raƙumi suke hawa, doki suke. Jama'a mu yi magana akan al'adar mu da rayuwar mu, abin da ke taimakon mu a nan doron ƙasar nan. Addinin musulunci mun riga mun karba, ba ƙarya bane. Islam is the most beautiful and amazing religion on the planet, according to my own understanding and my opinion. But that doesn't mean that shikenan kawai mu je mu dinga bada kan